To yau ga addu'a mu ga zalumai yau. Wannan addu'an shi ne zamu yi. Ya yi addu'a ya ce, ya Allah ka cire musu tallafi. Duk wani azzalumi ka cire mara tallafi. Duk wani mai goya ma azzalumi baya ka cire mara tallafi. Ya Allah duk wani sarki mai hannu a wannan tashin tashina, ya Allah ka cire mara tallafi. Ya Allah duk wani dan siyasa mai hannu a cikin wannan abin, ya Allah ka cire mara tallafi. Ya Allah duk wani malami mai hannu a cikin wannan abin, ya Allah ka cire mara tallafi. Ya Allah duk wani informa mai hannu a wannan abin shi ma Allah ka cire mara tallafi. Ya Allah duk wani sarki mai anguwa ko ma waye ne na cikin gari da na kauye da na jeji, ya Allah muna addu'a ka cire mara tallafi duniya da lahira. Duk wanda ma bai ce amin ba yana goyon bayan mutanen nan ne, ya Allah shi ma ka cire mara tallafi. Ya Allah ka cire mara tallafi duniya da lahira. Addu'a mu ne yau kenan. Addu'a mu na gaba kowa ya rubuta mana a comment section, insha Allah za mu karanta. Wannan ya addu'a ya ce Allah ya addu'a Allah ya cire musu tallafi, kuma insha Allah da dan Allah, insha Allah da yan ta'adda da azzalumai masu goya musu baya da masu basu kariya da masu musu koma ne da informa da masu kai musu kayan abinci, insha Allah sai Allah ya cire musu tallafi duniya da lahira. Jama'a ku ce amin.